Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Yawwa gare kuma abuta kallon Indiya Hausa. To, wannan fina-finanmu ne na gobe. Idan Allah ya kai mu dukkanin wa'annan fina-finai da kuka ga muna hauda muku fassosunsu to za su fita gobe Lahadi daga kamfanin Yusuf Zamani Record. To don haka da mai bukatar shiga ainihin group namu Indiya Hausa VIP to za ku iya mun magana ta kan wannan lamba ga wani fashin magarkama na 103 kenan. To idan haka da mai bukatar shiga ainihin group namu VIP Indian Hausa to za ku iya mun magana ta kan wannan lamba domin mu muku bayani da za a yi haku rijista da mu ku shiga wannan group namu VIP Indian Hausa kowace ƙasa mutum yake a faɗin duniya. To annan fina-finai da kuka ga muna kawo muku tallarsa akan YouTube to ba wai fina-finai bane wanda za ku samun su a ko'ina, domin ba za ku samun su a ko'ina ba sai a tsari namu Indian Hausa VIP group namu kenan. To don haka ba za ku samu su a ko'ina ba, ku yi mun magana ta kan wannan lamba za mu muku bayani yadda za a yi har ku rijista da mu ku zan samun wa'annan fina-fina har ku sauke su ko ku kalla ku sauke ku tura mu duk wanda kuke so a wayoyinku na Android. To sai kuma sai bangaren yan download masu amfani da kwamfuta kenan masu sayarwa to su ma yawa to da masu amfani da kwamfuta wajen saukewa to su ma za su iya mun magana ta kan wannan lamba. Akwai group VIP download kenan, akwai group India Hausa makallata masu waya Android kenan, to kowanne da tsarin shi. To idan kuka mun magana ta kan wannan lamba insha Allah za mu muku bayani da za a yi har ku sauke wa'annan fina-finan. To wannan fina-finai ba fina-finai bane wanda za ku samu sa ko ina, sai dai ku ƙora ganin tallar su. To wannan talla ba ƙarya ba ce, ba ƙarya ba yaudara. Ka yi magana ta wannan lamba insha Allah za a yi ma cikakken bayani da za a kai rijista ka shiga VIP group Indian Hausa kowace ƙasa kake a faɗin duniya za ka iya rijista da mu domin samun fina-finanmu. To da farko kuma ku danna mu subscribe domin a sanar da ku sababbin